kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmud Sayyidul Kauni. Wa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musu wannan da ni da shi bani. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmud Sayyidul Kauni. Wa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Aya hijabul a'azami, salam alaika nurul mudalin sami. Annabi Muhammadu Kai can zuwa na zamani da shaidani, abinda na ji yana ta ƙara rudani. Da dai in zauna a cikin su ɗauke ni zuwa kiyama ya ilahi rabbani. subhanallah. Mai sanda ka bata da ƙauna in baka sha tsini da yawa ba. Alheri ya kare shi ma ka samu abin da ka nema. Yadda Ubangiji ya rika ma ka rike al'umma ba kyama. Bayan cika alkawari ba za ka faɗa ka kasa cika. Tattara gayya masu harasa, gaba da uba ga matasa. Zaki wuri da shirinka Allah yana yi ma inuwarsa. Ashe igiya daga Allah kowa ya ja fita sun ce.